zalunci baya taɓa yin nasara, baya taɓa yi, ko ya yi nasara ta lokaci ne kaɗan. Kullum muna tuno wasu ayoyi da Allah yake cewa awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wasakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. أدوبا duk wanda yake kan mulki yau kafin ya hau wasu sun yi, duk ƙarfinka duk ikonka baka kai Fir'auna ba, duk zaluncinka baka kai Fir'auna ba. Yaya Allah ya dashi? Saboda haka mutane su tuna wannan abu lokaci ne kaɗan, tun kana gani kana da iko sai ka zo ka zama ɗan kallo, kuma dukkaninmu za mu zo za mu tafi, babu abin da za mu bari sai aikinmu. Waɗanda suke kan mulki yau ba su ne ba gobe. Mutane su duba mai suka bari, wani tarihi suka bari, wani aikin alhari suka yi. Amma mutum ya mulki ba abin da ya bari sai tashin hankali da wahala da raba kan al'umma, ai ta tsine masa, ai ta Allah wadai da kai.